Baba, wai jiya baka saurari rediyo bane? Ah, dan nan, me aka ci a gidan rediyon? Ai baba jiya a inda ranka kowane gauta kai ababen da ake a gidan rediyo na an ce in dai mutum ya tsinci kuɗi a ƙasa kada ya ɗauka. Saboda in mafiya suna ajiye kuɗi a ƙasa mutane suna ɗauka saboda yanzu kasan ai ba ɗaukan mutane a sasu a cikin mu. Kana ɗaukan kuɗin nan da dare ko sai kayan cikin kai ta amansu baba kai ta amansu. Kai dan nan. Ah, kai, ke musu dan nan. To baba. La, baba wallahi tsinci kuɗi. A'a, dan nan rufa min asiri. Baba, ai ita wannan dokar da na gaya ma ɗazu, ai ba za ta fara aiki ba sai gobe. Na haka baba ka gona 200. In nake ta koyar sata aljina ba. A'a, raba adami 250 dan nan. Kai baba da ɗazu ba ka in tafi yawa kai ba.